Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Za ku saurari labaran duniyar mu a yau, wanda yake zuwa muku ta kan channel ɗinmu mai suna YY Badawa TV ko kuma zauren taurari YY TV tare da ni Abdulaziz Usman Abdul. Allah ya yi wa ma'aikaciyar Jalla Rediyo a nan Kano rasuwa. Gwamnatin Kano ta ƙaddamar da kwamitin yaƙi da cin zarafin 'ya'ya mata. Hukumar ɗa'ar ma'aikata ta buƙaci Tinubu ya bayyana kadarorinsa. Allah ya yi wa ɗaya daga cikin limaman masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke Madina rasuwa. Kotun sauraron ƙorafe-ƙorafe kan zaben Najeriya a shekarar 2023 ta fara zama a yau Litinin. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin jin cikakkunsu tare da ni Abdulaziz Usman Abdul. Hukumar kula da ɗa'ar ma'aikata ta Najeriya ta ce, dole ne zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima da gwamnonin ƙasar 28 da ke jiran rantsuwa su bayyana kadarorinsu kafin ranar 29 ga watan Mayu. Haka kuma hukumar ta ce su ma zaɓaɓɓun 'yan majalisun wakilai da na dattawa za su bayyana nasu kadarorin kafin ranar 5 ga watan Yuni lokacin da za a rantsar da su. Mai magana da yawun hukumar Mr. Veronica Kato na cewa bayyana kadarorin wani ɓangare ne na shirye-shiryen shan rantsuwar kama aiki ga zaɓaɓɓun shugabannin. Kamar yadda dokar ƙasa ta tanadar, Mr. Kato ta ce da yawa daga cikin zaɓaɓɓun sun fara karɓar fom ɗin bayyana kadarorin a rassan ofishoshin hukumar da ke faɗin jihohin ƙasar, kuma ana sa ran za su mayar da fom ɗin zuwa ofishoshin tare da bayyana kadarorin kafin ranar rantsar da su. A nan kuma Majalisar Koli kan harkokin addinin Musulunci ta Najeriya ta jaddada muhimmancin Najeriya da ta ɗauki darasi daga yaƙi da ya ɓarke a ƙasar Sudan. Majalisar wadda Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar yake jagoranta ta ce abin da ke faruwa a Sudan jan hankali ne ga shugabannin Najeriya da su yi duk mai yiwuwa wajen tabbatar da wanzuwar zaman lafiya a ƙasar. Sanarwar da daraktan mulki na Majalisar Zubairu Haruna Usman Ugu ya fitar ta ce mai hankali yakan ɗauki izina daga abin da ya faru da wani tun kafin ya same shi ba sai abin ya same shi ba. To anan kuma hukumomin Saudiya sun kama wani ɗan Najeriya ɗaya da 'yan Saudiya 3 bisa zargin safarar hodar Iblis da ta kai nauyin kilogiram 2.2 a ƙasar. Sashin binciken manyan laifuka na rundunar 'yan sandan ƙasar ya ce ya samu nasarar daƙile yunƙurin shigar da hodar Iblis zuwa biranen Riyadh da Jidda. 'Yan sandan sun ce mutanen 4 sun daɗe suna aikata laifin safarar hodar Iblis ɗin tare da sayar da ita a cikin ƙasar ta hanyar amfani da wasu miyagun dabaru. Jami'an 'yan sandan sun ce za a gurfanar da mutanen a gaban kotu da zarar sun kammala gudanar da bincike. To anan kuma jagoran 'yan adawar Senegal Ousmane Sonko ya ce ba zai yi biyayya ga sammacin kotu ko kuma baiwa hukumomin shari'a haɗin kai ba matuƙar bai samu tabbacin tsaron lafiyarsa ba. Mr. Sonko ya ce an aike masa da sammacin kotu har sau 5 waɗanda duka ya halatta in banda guda ɗaya da ya bayyana cewa bai halatta ba bisa dalili na tsaro duk kuwa da fargabar rashin yi wa fannin shari'a biyayya da ya ce ana yaɗawa a kansa. Anan kuma jam'iyyar Action Alliance ta janye ƙorafinta kan zababben shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Jam'iyyar ta bayyana janye korafin nata ne a lokacin fara sauraron korafin zaben ranar Litinin a Abuja, babban birnin kasar. To sai dai jam'iyyar bata bayyana dalilin nata na janye korafin ba. Jagoran lauyoyin jam'iyyar barista Obamuduwa Buchi San ya ce ya shigar da ƙara ne tun da farko a madadin jam'iyyar. Daga baya kuma barista Muduwa Buchi San ya bayyana janye korafin jam'iyyar. To daga can ƙasar Amerika kuwa mutum 8 ne suka mutu a jihar Texas ta Amurka bayan mota ta kauce hanya tare da afkawa kan dandazon mutane a tashar hawa mota da ke kusa da matsugunnin mutanen da suka rasa mahallinsu da 'yanci rani. Hadarin ya auku ne a birnin Brownsville da ke kusa da iyaka da kasar Mexico da misalin karfe 8:30 agogon kasar. To nan kuma Allah ya yi wa Sheikh Muhammad Khalil Alƙari, ɗaya daga cikin limaman masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke Madina rasuwa kafin wayewar garin Litinin.
Allah ya yi wa malamin rasuwa kamar yadda hukumar gudanarwa masallatan harami da na Madina ta sanar ta shafinta ta bayyana cewa za a gudanar da sallar jana'izar malamin da magariba idan Allah ya kai mu. Sheikh Muhammad Khalil Alƙari yana daga cikin limamai baki da ke jagorancin sallar tarawih a masallacin da ke karɓar bakuncin miliyoyin masu ziyara a duk shekara. Haka ma dai a nan kuma Allah ya yi wa ɗaya daga cikin hazikan ma'aikatan gidan rediyo na Jalla da ke Kano rasuwa. Marigayiyar mai suna Ihsan Muktar Atamma ta Jalla rediyo ta rasu a ranar Lahadin da ta gabata, kuma tuni aka gudanar da jana'izarta da karfe 10 na safiyar ranar Lahadin a unguwar Fage layin marigayi Malam Muktar Atamma. To da wannan ne muka zo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Sai dai a madadin 'yan uwa abokanan aiki, Ali Nasir Hamada, Maryam Shafi'u Umar, Maryam Ashir Yankaba, sai kuma mamallakin channel din namu Yusuf Yasaf dan mutanen Badawa, sai ni da nake zama shugaban sashin labarai na channel din Abdul Aziz Usman Abdul nake cewa mu huta lafiya.